tana baci gari. Kano tana baci gari. Yaro kwana mai ka zo an fi ka. Tunjumin gari mai da lada gwauron dutse. Aiki, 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 gandun aiki. Lokaci yayi. A fito, ku fito. Gandun aiki. Ku saka alkhairi ga wanda ya yi alkhairi, ku saka halacci ga wanda ya halacci. Ku zaɓi Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin gwamnan jihar Kano a shekara ta 2019 ƙarƙashin jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya.